mara bamba zuwa dandalin mu na waye shi dandalin da za ku ga waye jarumi da yi fice abinda ake bukata kawai ku danna mana subscribe sannan ku shiga cikin YouTube ku rinka kallon zafafan bidiyoyin mu a waye waye shi sanin ku a cikin ku akwai wanda ya san kaura waye mu sun ce ga mu ga mun kowa waye shi hakan na nufin mun ba mu iya ga mu kenan ni na san kaura yaro ka san kaura to zo ya kana yauwa dan kirki ga mu ina zan samu kaura an ga ya gidan radio gobe za su zo sata a kasuwa saboda this boy mutumin kware ne ku fara danna subscribe kafin ku ga sababbin bidiyoyi na waye shi ku danna mana subscribe za ku ga zafafan bidiyoyi waye shi bidiyon da za su nishadantar da ku gare ku ga this boy